Da ka zo wuciya ka mun sallama? Ya ne? Me fa wai? Kai? Kai? Wala me ke faruwa? Me gida ka banni da wannan bawon Allah. Ai wannan an daina ka me ke faruwa? Kai dan na zo wuciwa na yadda waya, na yadda kudi. Na zo zaro waya kawai na yadda kudi. Sai na ce wa bawon Allah na ya daga kafar shi. Kai ina tabbacin kudi na na kafar bawon Allah. Ka tabbatar? Ina tabbacin. Kai me shirye ka daga ce haka? Sheda ta shine ya ki daga kafar shi. Idan ka taba kafata ba a ga kudi ba me gida. Daga kafar shi. Gayi nan. Kai? Yayinmu ne fa. Kai in banda muna jin kunyar ka fa. Da shi mun magashin mutunci wallahi. Gida ke. Wuce da Allah wuce. Wuce ka bannan wajen. Yaya ya guri? Aha, ya guri yaya. Wannan mu zai yi wa ta. Ya guri yaya. Kai.